lokaci. Ok, mutane suna ta tambaya na yadda za su yi using da WhatsApp Unbanned wani application wanda na haɗa. Na tuttura shi link ɗin shi, to yawanci mutanen wasu wallahi ba su yi za su yi aiki da shi ba. Kuma dai aiki da shi dai na ɗan yi shi simple da haka. To da farko dai za ku fara shiga cikin Play Store, za ku yi searching ɗin shi a Play Store. To shine kawai abin da za ku fara searching. Za ku yi searching in kuka sa WhatsApp Unbanned, kuka sa misali ba ku sa app ɗin nan ba, a gaskiya ba zai display ba, ban san dai menene matsalar ba. Ko bai samu rating da yawa bane ba haka da sauransu. Wai dole sai kun ƙara da kamar misali app a gaba. Kamar misali kamar sai kun ɗan ƙara da haka app. To sai ku ga ya display. Kun gan shi wannan na ƙasan nan, to shine wannan. To shine wannan ɗin. Shine application ɗin namu. Za ku yi clicking akan shi sai ku yi aiki da shi. Ina tunanin ka Play Store ma dai ni shi kaɗai guda ɗaya na gani. Za ku ga kalar icon ɗin shi nan ta daban. To kuna tashi za ku yi clicking akan shi, ni da ke ina da shi. Sannan za ku iya ba mu rating a nan wajen. A mutanen da suka ɗan babba da rating nan da sauransu. To kuma za ku iya ku ba mu rating a nan wajen. Ku yi clicking start ɗin nan, ku ɗan yi comment akan application ɗin. Sannan kuma simple way ga ma gurin da na yi create faɗi yadda za ku yi aiki da shi. Gashi nan na yi ga yadda za ku generate ɗin account number ɗin. Gashi za ku sa 234 da sauransu. Amma yanzu bari mu je mu normal kuna kalla. Ok, da farko za ku fara buɗe application ɗinku. Bari ya wuce. Ok. To shikenan kuna buɗe shi kamar yadda kuka gani, daga nan gurin kuka clicking a nan wajen zai kai ku directly wajen yadda za ku yi using da shi. Step 1 za ku sa number wayar ku. Already bari na ƙara yi muku ticking ku gani saboda ku ɗan fuskanta. Kun ga na sa plus, already ne adin ɗin plus ɗin nan ba sai kun yi adin ba. To kawai abin da za ka yi adin a nan wurin shine kawai za ka yi adin ɗin number wayar ka ne. Ka gani ta fara daga plus 234, kun ganta? To sai ka sa kawai 234 a wajen. Kana clicking a nan sai ka clicking akan wannan. Gashi nan gurin na ce generate. In kuka clicking akan generate zai muku generating ɗin report ɗin da za ku yi wa Google a ciki. Kuna zana generate zai kun ga muku generating ɗin report ɗin. To yawanci irin wannan report ɗin na wayannan wanda za ku gansu da wani language ɗin, to normally yana WhatsApp suna saurin report, suna saurin karɓar shi. To yanzu gashi nan report ɗin yayi. Idan misali kai clicking akan send report bai kokari yayi redirecting ɗin ga cikin email ɗin ka ba, akwai wasu wannan ba su da ba wai normal wayoyi ne, normal wayoyin nan ba babu irin email ɗin a ciki. Za su iya copy report ɗin sai su shiga cikin email ɗin da suke aiki da shi su send report ɗin. To gashi nan kuna clicking send report zai redirecting ɗin ku nan wajen, sai ku danna alamar already za ku ga email ɗin ku ya display da na Google da na kai WhatsApp, sai ku danna alamar send. Kuna yin alamar send sharp zai tafi, yana yi immediately in 'yan awanni za ku ga ya muku reporting. To kuma sannan nan kuma wajen generating ɗin link ne. Kun ga dukkanin na muku bayani akan su a cikin nan wajen. Sannan za ku ga iya nan ma duka gashi nan how to use duka na yi bayani a ciki. Gashi nan ma duka na ɗan yi bayani a cikin shi. Sannan nan kuma gurin generating ɗin link ne. Kamar misali kuna son ku yi tura wani link ɗin ko kuna so ku ajiye a cikin Facebook ɗinku da sauransu. To wannan wanda na muku WhatsApp link ɗin za ku sa number ku wayar ku ne za ku mai da ita ta zama link. Kun gane? To shikenan bari dalla za ta ɗan display before. Ok, ga yadda nan za ta display. Ina using the test device ne sai yasa. To za ku yi sa number wayar ku 234 misali ne number waya ta. Kowane number waya ne country code ɗin ko za ku sa ba kun sa plus ba, ko da plus ɗin za ku yi minus ɗin shi ne. Kuka sa hakan ni kamar misali ga number waya ta 1234 sai ku cire zero farko. Ok, kuna yin haka sai ku danna alamar generate nan wajen, generate nan gurin ku generating ɗin wannan ɗin report ɗin. In kuka bar shi haka kun ga ba zai yi ba, to za ku danna alamar generate. Sai ku generating ɗin ok wannan ok sorry wannan na link na shigo. Sai ku generating ɗin link ɗin. Kun gani na generating, to kun ga link ɗin ya fito. Dan na danna alamar open zai buɗe muku. Kamar da kuke gani wannan ita ne lambar mu da muka sa. To ga ta nan. To za mu yi generating ɗin link ɗin ne wanda za mu yi share. Musamman kuna so kun ga akwai wani link wanda za ku yi clicking akan bio ɗin mutum haka da social media zai kai ku directly cikin WhatsApp ɗin shi, sai ku ga ya tambaye ku what is your name ko wani state kake da sauransu. To simple ana iya using da wannan method application da sauransu. Ana yi to ni kokari na da application wasu website suke shiga wanda kuma da kanshi yake sawa HTTPS ya rubuta komai da komai. To yanzu kamar da kuka gani kuka sa number ku anan za ku yi adin ɗin desk. Kamar misali kuna so ku tura mutum kai wanda zai clicking akan link kuma za ku share. Kamar misali kuna so ku share link ɗin,
ku share link wanda in yayi clicking directly ya shiga tafi da wannan message din. Duk wanda users din da yayi clicking zai shiga da wannan message din kawai game da kaza, menene matsalar ko kana da sabgar data da sauransu, zaka iya editing din message din duk da kake so user su yi maka respond akai. Wanda yana tura maka wannan zai adin din report din shi a ƙasa, ka ga san daga ina ke kuma ka san me nufin shi. Kuma misali ce hello how are you, kun gani sun danna alamar generate. To kun gani danna alamar generate, kun gani ya fito, sai danna alamar copy, zaka iya copy. Okay, ga ta display generate ma da din AdSense ne. Okay, kun gani gashi nan lallai kun ga yayi generating. To yanzu za ku iya copy a nan wajen, kuma za ku iya open link, sai ku iya open din zai share kawai gaba ɗaya, za ku iya tura wani automatically zai buɗe muku WhatsApp ɗinku ku ga yanayin yadda kun gani hello how are you, kun ga ta fito ko. Za ku iya yin back kuma idan kuna so ku share ku yi wannan. Oh, ta ce min shi daga minimizing, bari in copy, bari na yi back, sai na dawo nan misali kun ga sai ne haka. Kun gani misali kun gani to sai ne share. Yanzu duk users din da ya clicking akan wannan link din zai dace ɗinka cikin wannan ɗin mutum. Wannan shine simple way din da za ku generate link ɗinku. Sannan kuma yanzu za mu tafi mu je mu unbanned na WhatsApp, shine game da wannan WhatsApp link ɗin. To sai kuma wannan unbanned din ga sunan kala ne, ba zai yi duka kowanne mu shiga mu report din ba, amma dai za mu ɗauki dai wanda dai suka samu. Ga version 1, version 2, version 3, version 4, ga version 5. Duk wanda ka gaya maka shi za ka ɗauka. Ni misali yanzu bari in ɗauki version 1 in fara muku misali da shi. Okay, to an bani wannan number ne unbanned ɗinta, bari in ɗauko ta. Ga ta nan, saboda wajen dole ba zai bani dama ne. Okay, sai ne sa, bari in sa 2+2 kuma ne bari in je in sa ta wajen. Okay, sai in sa 234, sai in sa number. Kun ganta? Sai da alamar generate. Su ko generate za ka danna. Gaba ɗaya kun ga mun generating ɗin report ɗin. Kun gani gaba ɗaya mun generating. Kun gani? Gashi nan. Okay, bari tallan nan ta ƙara wucewa. Akwai AdSense a cikin app ɗin ne. Okay, kun gani gashi nan ya muku generating ɗin AdSense ɗin. Kuna so ku tura wani ko wani yana so ku mai bai iya ba, za ku iya yin wannan sai ku ce ya tura ta cikin email. To sai ku danna alamar send report. Kuna ta clicking akan send, kun ga kai ku cikin gashi nan ya buɗe a cikin WhatsApp, kuma ya yi extracting, ya pesta report ɗin naku a ciki. Kun ga gashi nan ga report ɗin, za ku iya tsaya ku karanta ku gani. Sannan gashi nan wannan ɗin email ɗin za ku iya canza ku using da email ɗin duk da kuke so. Ni yanzu bari na yi aiki da wannan email ɗin na yi send report ɗin. Kuna yin sending sai ku danna alamar send. Za ku iya zaɓar email ɗin da kuke so. In kun yi da wannan ba su report ba, ku iya canza email ko kuma ku iya taimaka musu magana different email. Amma maybe in dai ba su buɗe nan ba, ku yi musu da email ɗaya, saboda report ɗin kala ne kuma da sauransu. Sai danna alamar send. Okay, shi kenan kawai ka gama. Za ka jira sunan da 'yan mintuna za su yi maka notification ta email ɗinka. Nan da awa 2 awa 3 sai ka shiga gwada login, insha Allah zai tafi, zai buɗe. In dai ba long banned ka yi wasu abubuwan ba sun baka banned sharp long banned. To version 1 kenan, version 2 ma dai duka method ɗin ɗaya ne. To ana haɗa version kamar duka ne haka. Ana haɗa da yawa ne haka ne yadda za su yi saurin buɗe maka. Amma dai maybe in ka ɗan tura musu guda ɗaya sai ka ɗan jira su. Kana jiran su za su buɗe maka WhatsApp ɗinka. Kun gani gashi nan na buɗe, sai danna alamar generate. Kun ga generating, sai danna alamar open. Okay, kun ga shi ma gashi nan successfully, kun ga shi ma yayi generating, yayi extracting phone number ɗin. Sannan za ku gani nan da wannan cin English nan kuma ba normal ba, wani language ne, ni ma kai na san wannan ina bane. Amma suna son respond da wannan language ɗin, sai ku danna alamar share kawai. Kuna yin share to shikenan kawai shikenan ya tafi, sai ku zo ku ƙara gwada wani report ɗin duka gasu nan dai. Shikenan duka guda ɗaya ne method ɗin. Yanzu idan da zan shiga cikin email ina maybe ma za ku ga har mun respond game da wannan ɗin. Bari na dubi wani kalar. Okay, yau kamar da kuka gani kun ga gashi nan daga lokacin da muka yi ma minti 1 minti 2 har sun yi ɗan reporting game da wannan ɗin namu da muka yi, message ɗin namu da muka tura. Gashi nan komai da komai sun yi mana wannan. To insha Allah yanzu nan idan users nan da 'yan awanni dai ko ba su yi maka ba dai a in time haka, to in dai trying in login, to normal lambar shi zai ga sharp ta buɗu ta wannan hanyar mai sauƙi. Okay, to wannan shine ɗan takaice game da wannan application wanda suke cewa ba su gane shi ba, da wanda suke taimaka magana haka akan shi. To wannan shine dai simple way ɗin da za ku yi generating ɗin wannan ɗinku. Shi ma za ku iya ƙara content ɗinku da kuke so ku yi generating a wajen a cikin shi. Ga version 5 nan duk dai yayi. In kuma kana da wani matsala za ka iya contacting ɗinmu. Gashi nan za ka iya contacting ɗinmu ta email, za mu duba matsalar da take faruwa da kai. Okay, mun gode.